Bismillahirrahmanirrahim. Lube Bodara kashi na 7. Zayyad da ɗan Liti suka biyo hanyar, ganin yadda aka cika wajen suka ƙarasa. Hango Lube a baje a ƙasa kai a sama tana faɗin, ba na gani baba, sun makantar da ni. Da hanzari suka kutsa kai ciki. Zayyad na faɗin, lafiya baba, me ke faruwa? Baba Delu da take ta matse ƙwalla ta ce, mahasada sun kassara min Lube, an kashe mata idanu. Ta kunce gefen zani ta hau share ƙwalla. Ɗan Liti ya ce, la inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su waye? Bari na je na kira 'yan doka. Ya juya kenan cikin zafin nama. Zayyad ya riƙo hannunsa ya ce, waye ya ce maka ta makance? Baba Delu ta ce, gashi nan kana gani ba ta gani. Zayyad ya kalli Lube, idanuwanta da suke a rufe ya ce, me ya faru? Take yara suka hau faɗar abin da ya faru. Jin marinta aka yi ya sa ya saki murmushi yana faɗin, baba ki daina wannan kukan, ai likita ne kawai zai ce muku haka ku yarda. Lube ta kama kurma ihu mai sauti, wayyo Allah na shiga uku, bana gani baba. Baba bana gani, inna ta makantar min da idanuna. Baba Delu ta ce, alƙur'an shari'a daga nan har yawmul tanannaɗe sai an makantar da Maimuna da wannan soyayyen 'yarta shegiya mai ƙirjin bebe. Ta kuma sa kuka. Zayyad ya ce, ki yi haƙuri baba, kafin yawmul tanannaɗe ɗin ta zo. Ke malama ki rufe mana baki, ke ko kunya ba kya ji kin tara wa kanki mutane? A ina kika makance? Za ki tashi ko sai na tashe ki da kaina? Lube ta saki ihu, ta hau lalube tana faɗin, wayyo baba ka zo, za a kashe ni. Abin ne ya bashi dariya, ganin yadda ƙaramar yariya ta iya pretending. Kai Zayyanu, ba na son rashin imani. Wani ne ya ce ka zo ko kuwa? An gaya maka muna zuwa asibiti ne a nan garin? Ungwanan kai da likitan, alƙur'an kotu zan kai. 'Yan gidan gandu ne zuga guda suka taho har su Manu. Jin an tsayarwa Lube da ido ya sa matasan fitowa a fusace. Zayyad ya dafi kai ya ce, wannan yariyar shaidaniya ce, shi kenan ta tada fitina. Jin muryar su baba Rabi a hankali tashe ya sa Lube shiga laliben inda suke. Baba bana gani, ta faɗa cikin tsananin nuna tashin hankali. Baba Rabi da Baba Lawan ne suka riƙe ta suna faɗin, zo nan. Yo zaman me za a tsaya yi a wajen nan? Allah wanzam za mu je ya duba idan nata, ko Allah zai sa ya tsaida ruwan idanun. Delu ta yi saurin tashi tana faɗin, ku ɗauko ta mu je, Uzairu ɗauko ta mu je. Wanda aka kira da Uzairu ya nufi Lube ya saba ta a kafaɗa cikin tashin hankali. Zayyad ne ya ce, baba kar a yi gangancin zuwa asibiti, kar a yi gaggawan wucewa da ita, a je a tafi da ita zuwa asibiti shine best solution akan wannan matsalar. Babu Delu ta ce, ku rabu da shi da Allah, waye yake ta asibiti? Don Allah mu je kawai wurin na Allah. Tamkar za ta faɗi ta kifa, haka kawai take ta tafiya tana share gumi. Yara suka bi su don sanin yadda za ta kaya. Ka san Allah, da ka bar ni da tuni 'yan doka sun zo. Kai Allah na yi wajen 'yan doka, ba zai yiwu na rasa yarinyar nan ba. Ba zai taɓa yiwuwa na rasa ta ba, domin Allah ya gani ina son ta. Dama ina jiran kawu Awal ya zo ne na sanar da shi aje a nema min iso wajen iyayenta in fara zuwa taɗi. Idan na fitar da kayan gona ta in ƙara ta biyu da ita, kuma a ce an makantar da ita, kai ina alƙur'an, hakan ba zai yiwu ba. Ba zan yarda ba, cewan ɗan Liti tun da ya fara magana. Zayyad yake kallonsa, kallon baka da hankali. Sai da ya gama sannan Zayyad ya ce, yanzu wannan yarinyar za ka aura? Ɗan Liti da yake ta Allah Zayyad ya wuce don shi yana so ya tafi wajen 'yan doka, cikin ƙosawa ya ce, Luben ce yarinya, ta kai 14 fa. Matata tana 13 na aure ta, bare Lube wata tafi ta girma ma. Zayyad ya ce, 13 years old
Ha, amma nani ka samo mata ko? Dan na san as her age ba za ta iya yin komai na aure ba. Ɗanliti ya yi dariya ya ce, ka bar wannan maganar sai a hankali tukunna, idan hankali ya kwanta za mu yi ta. Bari na je ofishin 'yan doka, wato police station kenan. Da sauri gudu ya wuce ya bar Zayyad tsaye yana kallon ikon Allah. Murmushi ya yi yana faɗin, ni na san her eye is normal. Ina expecting yarinyar nan akwai aljanu a kanta. Allah sarki, rayuwar village akwai abin tausayi. Allah ya kyauta. Ya wuce don komawa shagonsa ya zauna yana sauraron abin da zai je ya dawo. Kafin wani lokaci zance ya baza garin Gulu. Inna Maimuna ta tsayar wa Lube Bodara da idanu. Duk abin da ke faruwa Inna Maimuna ba ta da masaniya. Ta koma gida ta ci gaba da aikace-aikacenta. ‘Yarta Wattini ta yi wanka, ta ɗauki tallan gyaɗa da kuli-kuli ta fice ƙauyen kusa da garinsu. Don a nan take tallanta, zuciyarta tas an rama mata dukan da Lube da Mara suka yi mata. Wanki take yi a ƙasa kan wani dutse, tana ta buga kayan tana wanke-wanke. Daga ita sai zani a iya ƙugu. Nonuwanta sai rito suke yi a hankali kwance, ba ta da sauran damuwa. Assalamu alaikum, ta ji sallama ana buga ƙofar gidanta. Amin, waye ne? Kafin ta rufe baki ta ga 'yan sanda sun fito, sun shigo cikin gidan, mace da namiji. La haula wala quwwata illa billah. Ofisa lafiya? Ta ja zani zuwa sama, ta ɗaura ƙirji. Jikinta yana rawa. Sajin Rabi ta ce, sannu iya, lafiya lau, neman ki ake a ofis ɗinmu ne, shine muka zo tafiya da ke. Wai, ni ɗin laifin me na yi? Wayyo na higa uku na lalace. Sai ta kama ciki. Kofur Garba ya ce, wuce mu je, kina ɓata mana lokaci. Ku yi wa Allah da ma'aiki ku yi haƙuri, ban yi wa kowa komai ba. Alƙur'an shekaru na 43 a garin nan, ban taɓa tashin hankali da kowa ba. Sajan Rabi ta ce, iya, tashi mu wuce. Gudawa ce take shirin zubo wa Maimuna. Ta ce, kashi nake ji, bari in zaga. Riƙe ta Sajan Rabi ta yi, ta ce, idan mun je can, kiyaye a can. Ƙogi da rugugu cikin Inna Maimuna yake yi, a haka suka fito da ita daga cikin gidan. Yara sun cika ƙofar gidan ana ta kallo, tamkar wacce ta yi sata tana kuka. Ofisoshi ku dakata, ina da magana, cewar wani ɗan dattijo da ya taho da gudu ya ce, daga can ofishin naku, kar ta dawo min gida, ni ban taɓa zuwa ofishinku da sunan kallo ba ma bare ƙara, to ba zai yiwu a danganta iyalina da wannan baƙin wajen ba, ana faɗin matar Mudi mai tsire ce. Kofur Garba ya ce, ba wani laifi ta yi ba. Aba kawai wasu 'yan tambayoyi ne za ta amsa, yanzu za ta dawo, ka yi haƙuri. Mudu ya ce, ka tabbata? Garba ya ce, insha Allahu. Sannan ya ce, to, ku sauka lafiya. Maimuna tana kuka ta ce, yanzu saboda Allah malam ba za ka zo mu je tare ba? Ya ce, wai ni Mudi na Mamuda, ai Alƙur'an kin gani ma. Shigewarsa cikin gida ya janyo ƙofar langalangan ya rufe. Ɗanliti yana zaune a station yana jiran a kamo Inna Maimuna, don shi ne ya je ya kai ƙarar fasa idanun yarinya da ta yi. Kafin su ƙarasa, Inna Maimuna ta saki zawo a zani, don tik take babu komai a jikinta sai wannan zanin da ta yi ɗaurin ƙirji da shi. Sajan Rabi tana ta yi mata masifa, haka ma Kofur Garba. Kunyar duniya duk ta bi ta cika Inna Maimuna. Yauwa ita ce ofisa, ita ce ta kama yarinya ta dinga bugu har sai da ta kashe mata idanu. Inna Maimuna ta ce, ni yaushe Alƙur'an Henry aka yi mun? Ni wallahi sharrin munafukai ne, rabona da fita ƙofar gida ma mako 3 ma. Ta ƙarasa magana tana rushewa da kuka. Warin kashi ya cika ɗan wajen da suke. Ruwa aka bata aka nuna mata bayi ta shiga ta wanke. Jikinta ta jiƙo zanin ta jagab tsamo-tsamo ta yi tana rarraba idanu. Ba tare da an ji ta bakinta ba aka garkame ta asil. Sai iyayen yariyar da aka fasa wa idanu sun zo sannan a saurare ta. Na Allah wanzami ya fito kenan daga gidansa ɗauke da jakarsa ta wanzanci.
wacce take cike da magunguna, ya hango zuga ana nufo gidansa. Ka taimaka mana ka tsaida wannan ruwan da ke zuba a idanun yarinyar nan kar ta makance, cewar Baba Sa'idu. Jin abin da ke faruwa ya sa na Allah faɗin ku shigo ciki da ita. Garin yaya idanunta ya tsiyaye. Wata muguwar mata ce ta caka mata yatsu a ciki. Take suka fara tsiyaya, cewar Baba Delu tana fashewa da wani sabon kuka. Kanta wanzami ya ɗaga yana faɗin buɗe idanun mu gani. Lube da take ta ihu, a'a ba zan buɗe ba, zafi yake yi min, aka yi ta buɗe take. Sai da ta ji ana kwantar da ita za a gwale mata idanu sannan ta ce zan buɗe. A hankali ta fara buɗe tana yin sama da baƙin ƙwayar idanun nata babu komai a ciki sai farin idon da ya jajir kamar an zuba barkono. Inna lillahi, gaba ɗaya suka hau faɗa. Delu tana ƙarawa faɗawa, shi kenan aikin gama ya gama, wallahi ba zan yadda ba. Tashi ta yi cikin fushi. Manu ya riƙe ta yana faɗin, ina ne gidan matar Baba, idan ba yau ko ni ko ita ba. Baba Lawan ya ce ku tsaya mu ji abin da za a ce mana. Na Allah wanzami ya shiga jujjuyawa, yana jujjuya kai yana faɗin asha. Wannan abu ya yi muni da yawa, amma zan gyara komai. Akwai maganin da zan bata yanzu, idanun za su buɗe, amma idan sun mutu to fa sai haƙuri. Baba Delu da Manu suka sulale suka nufi gidan Maimuna. Manu sai hasko yanda zai soka mata wuƙa yake yi, kasancewarsa ɗan tauri mai sana'ar farauta. Labari wai 'yan doka sun tafi da ita suka ji. Take suka nufi station ɗin don su tabbatar da zubewar idanun Lube ga 'yan sanda. Ɗan Liti ya dinga matse ƙwalla yana faɗin an cuce shi, ya san ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za a bari ya auri makauniya ba. Ƙara tsare Maimuna aka yi a station ɗin, sai kuka take tana ganin an gama tozarta ta. Da na sani ta yi ya fi so ba adadi, don wannan marin da ta yi ya zame mata masifa. Ɗan Liti ne yake sanar da Zayyad abin da ya wakana. Take Zayyad ya ce ƙarya ne, wanzamin nan bai san aikinsa ba. Na ce muku bata makance ba, makirci ne kawai. Mu je gidan su Lube in tabbatar muku da abin da ke faruwa. Za ka tabbatar da abin da na faɗa maka gaskiya ne. Ɗan Liti ya ce ana kai ka kana gudu, amma mu je. Sai da ya ɗauki kayan ƙwallon masu sweet da biskit sannan ya tsaya a wajen mai kifi ya siya da yawa ya biya kuɗin. Suka bi ta gonar Aminu ya ciro masa kankana mai kyau da zaƙi, sannan suka nufi gidan su Lube. Tana kwance a tsakar gida, ta yi rashe-rashe tamkar mai cikin wata 9, tana ta ubannin shi. Mutane sun cika tsakar gidan ana ta jimami, ana tsinewa Maimuna. Zayyad ya yi sallama, matan suka amsa, fuskar kowace cike da jimami. Mara da Amina sun ci kuka sun ƙoshi, hannunsu na riƙe da na Lube. Zayyad, ka ji abin da ya faru da gaske ne ko? Sun kassara min jika, sun mai da ita miskiniya. Zayyad ya kalli Lube, idanun taras babu alamar fitar ɗigon jini ko ɗaya. Murmushinsa mai ma'ana ya yi, yana faɗin subhanallah, Allah ya taƙaita Baba. Ganin ya ƙi zama ya sa Baba ta ce na gode jama'a, ku je ɗana ya shigo, kwa dawo jajen anjima, na gode. Take kuwa matan suka tafi. 'Yan gidan gandu suka shiga ɗakin. Baba kuwa yana ta jimamin yanzu shikenan Lube ta makance. Kusa da Lube, Zayyad ya zauna ya ce sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba. Makanta ko ta wasa ce, ba a bar su ba ce. Baba ta ce bari kai dai yaro, bari ai gobe da sassafe zan kai ta kotu. Na san 'yan doka ba wani abin arziki za su yi mana ba akan na kasan yariyar nan da aka yi ba. Ya ce gaskiya ne, Baba ya kamata a kai kotun kawai. Don nima a garinmu akwai wani yaro da ya yi ƙaryar makanta, ya rufe idanunsa tsawon awa 1 kacal. Ai in gaya miki Baba, daga haka shi kenan idanun ya ƙi buɗewa. Ai kuwa sai ya fara kukan gaske yana faɗin Allah me ne maka, wasa kawai nake yi na rufe idona, astaghfirullah.
Take Lube ta buɗe idanuwanta cikin na Zayyad ta hau mazurai tana turo baki gaba. To, za mu dakata a nan.